Ni na kasa gane me kike nufi. Ba za ka fahimta ba fa. Ni duk kayan da ake siyo min ba su yi min ba. Kwata-kwata? Inna lillahi wa inna ilaihi yanzu nan yar gata take min bayani. Na me? Ta ce kayan da ake siyo mata yanzu ba sa mata yadda take so. Duk kayan da kake samowa a Dubai da Ingila da Germany da koma ina ne akwai shi a Kano. A ina? A sabon kantin Alhaji Ali SS Dorayi. Kawazo kiraka ne Ali SS Dorayi zamu je. Akwai kayan zamani sannan ga kuma arha. Ina al'ummar jihar Kanan Dabo da sauran jihohin Nigeria kai har ma da kasashen ƙetare. Ina gabatar muku da katafaren kantin Ali SS Dorayi Mall. Katafaren kanti ne wanda ake yi wa take ɗaya tamkar da dubu wanda aka cika shi tafin tsala-tsalan suturu na burgewa masu kyau da inganci. Ku zo Ali SS Dorayi Mall. Ya hujjaj. Za ka samu duk abin da kake so. Ali SS Dorayi. Ƙwarai da gaske. Kuma ana ba da sari ana sayarwa Ba daidai. abin da ba. Kai jama'a. Wato nan kayan akwai na taki akwai na Egypt. Na Egypt. Akwai na Dubai. Akwai na Dubai. Kawazo kiraka ne Ali SS Dorayi zamu je. Akwai kayan zamani sannan ga kuma arha. Bayan nan fa akwai wata sama. Ku zo Ali SS Dorayi Mall za ku samu tsala-tsalan abaya, dogwayen rigunan maza wato jallabiya, za ku samu dankara-dankaran atamfofi, kalla-kallan shaddodi, tsala-tsalan leshina, falla-fallan mayafai. A hawa na farko muna da kalolin burgewa, sannan a hawa na biyu za ku zaɓa ku darje, a hawa na uku kuma abin sai wanda ya gani. Ina alhazai, hajiyoyi, samari da 'yan mata masu ji da kansu. Ku zo Ali SS Dorayi Mall guri ne tamkar a daular Larabawa. Ali SS Dorayi Mall muna kabuga kan titin zuwa Gwarzo daura da katangar FCE Kano. Domin kasuwanci ku kira 0703418964 ko 0703418961 ko ku neme mu a shafinmu na Facebook Ali SS Dorayi Mall ko a Instagram Ali SS Dorayi Mall. Sannan muna da gurin parking yalwatacce Ali SS Dorayi Mall mu muke da kaya na fita kunya.